تغفر لهم ولا لأهلهم سبيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على عبدك ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. يو إن أسبركم إشرند بيارك وطن جمادى أولى يا داوديني إشرند بيارك وطن جمادى أولى إجرانا جبوت أيا دريه ودى أربعين دبيار ترى gawatan sha biyu tara ga watan sha biyu ko shekara ta 2023 muna cikin suratul nisa'i a aya ta 137 kamar yadda sahabi ya karanta jiya amana takas an taji aljuhum an tabbatar ba komai ciki sai imani an gwada mana dan adam musulmi ko musulma za ta makanta sheda bayan nan mahaifi ko mahaifiya za ta makanta sheda da ma zai ma mahaifinsa ko mahaifiyarsa alqur'ani sai yake cewa ma shi kawu ma za a mai sheda fafa ma za a mai sheda qur'ani ya bada wannan sannan qur'ani yace to mu yadda da Allah da manzon Allah da alqur'ani da littafan da aka saukar kafin alqur'ani qur'ani yace wanda yake Allah da mala'iku da littafan da Allah ya saukar ba wanda aka kago ba da manzanni da ranar lahira wannan ya bace titi mai nisa wannan shine darasin da jiya maka shashi sai yau yace to innal ladina amanu wa'anda suka yarda da Allah da annabawan Allah summa kafaru sannan sai suka dawo daga baya suka ce ba su ba Allah ba annabawan Allah ranan mai wa'azi ya sake zuwa yayin masu gargadi summa amanu sai suka ce sun yadda da Allah bayan da wa'azi ya tafi summa kafaru suka ce su fa dama kawai gani jama'a summa zadu kufran sai suka ƙara kafirci annabi Muhammad ya zo yayin wa'azi wai ai na gaya maka ne Musa ya zo yayin wa'azi sun ki Isa ya zo yayi wa'azi sun ki Annabi Muhammad ya zo sun ma atile lam yakunillahu Allah bai zama ne ya gafira lahum zai yafe musu ba wala li hadiyahum sabila titi kan Allah ba zai mai kadda su ba tunda ka gane Qur'ani ka zo ka ce Qur'ani kawai Allah ya rufe zuciyarka kenan basharal munafiqina bi anna lahum adaban alima الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا القرآن آية وَنَّا سي فسر وَنَّا sai dai a ce malam akhamasi bai yadda ba malam rabi'u ya yadda bashirul munafiqina ba su labarin munafikai nan bashirul munafiqina farizan fahimtar da su munafikai gaggaya wa munafikai bi anna lahum azaban alim suna da azaba informan su ne munafikai ai da kaji an ce munafiki su ne informan ba ga gona ka tsina nan wali informan yasa ana kamawa ba 10-20 a yanke kafirai domin to shi ba fulatin ya san gidanka ne shi da yake ruga a ayyukan foman munafikai su suke nunawa kasar da ya baci informan Hausawa masu kisa fulani bare bari masu kisa to kabila uku ko da kaka daga su Najeriya ta zama ba kowa Allah shi mana maganin tinan nan Allah shi mana maganin tinan nan yace to su waye munafikai kaji Qur'ani allazina wa'anda yattakizuna likafirina wa'anda ke rikon arna wannan aya da karfi yake allazina yattakizuna likafirina allazina yattakizuna likafirina arna awliya a masar yana nan a ƙauyen su ga jimare shi ba kowa bane sai ranan Allah mai da shi kowa to da dukiyarsa
da komai kayansa ya dauke a hannun mai suna da asabe da dan ladi da garba sai tinke ya mai da shurin tinke anni shi babu wani mutum mai kirki sai arni arnan ma sun yadda da shi shi ma ya yadda da su dukiyarsa da sirrinsa yana wurin arna wanda zai ce da shi ake ce wallahi ba ni na fada ba Allah ne ya fada kuma Allah min yayi da kai yayi daidai kuma kai kafiri allazina yattaqizuna alkafirina masu rukun arna awliya amma soya miyan dunil mu'minina ba su yadda da masu imani ba kai wannan karatu da girma ne wai wai Abubakar wannan karatu da koyake Abubakar da dan uwanka da kannanka da yayunka sai Allah ya ce ah yanzu arnan da kai kai yadda da su ayyabta guna indahum ulizzata kana neman girma ne a wurin arni arnan ne zai ga girmanka makashin kakanka makashin annabawan shi zai ga girmanka fa innal izzata buwaya buwaya lillahi ga Allah jami'an baki da yake tsakaninka da arni haƙori barka ce barka ce yaya kuke yaya kuke eh ya kike ai ta bude haƙori ana nuna haƙori a fili amma na ciki na ciki ko gobe a gadaka amma dai aka ce da rayuwarka da basirarka da komai kayanka na hannun Allah ai ka zama hannu kenan wa qannazzala wa qannazzala alaykum barakatabi alida samitu ayatallahi yuqfaru biha wa yustahzau biha fala taqulu ma huwa qatta yaqulu bi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا المنافقين بابو كان كاي سي بابا duk inda munafinci yake babbar wani mai laifi yayi laifi gab in za a sa wuta to munafiki shine a can kasa shi daga shi sai garwashin wuta shigo gani qur'ani da yazo ce wa qannuzila qira'an warshi namu kuma ce wa qannazzalallahu alaikum wa qannuzila haqiqa an saukar wa qannazzala haqiqa Allah ya saukar alaikum akan fil kitabi dokan yazo cikin qur'ani fil kitabi fil qur'ani sai ka an masdariya ce an iza sami'tu ayatillahi idan kuka ji ana zagin qur'ani da annabi da Allah an iza sami'tum in kunnunku yaji ayatul lahi qur'anin Allah to qur'ani yako to hadisan na zai da su azubar na wani hadisi hadisi kace hadisi kwara ɗaya ne shine qur'ani abinda ba a sallah da shi ai je bune an iza sami'tum in kun ji ayatul lahi ayoyin Allah yukfaru biha ana kafirce ma alqur'ani ana ce qur'ani kawai ana gindili wa yastahza'u biha ana gindili da ayoyin alqur'ani ba doka ba fada fala taqudu ma ahum karku zauna a wurin zama a wurin ya haramta gare ku ku bar wurin ka zo masallaci za ka yi sallah kai sarkin sallah sai ka ji ana sukan qur'ani ashe ka bar wurin ka koma bakin mai tebur shayi kai sallar ka kin hankalin ka kwance amma fa in kai mumini hatta ya khudu sai sun kutsa sun fada fi hadisin gairi ai billahi allazi ai fi di fi ta bi APC ta bi PDP wanda na da kudi kai ma sai ka shiga kace sarkin kutare ma yafi sarkin mai yasu sai ai ta jira banza da kai an shiga zancen banza na mutanen banza amma idan ana sukan alqur'ani ka zauna wurin kai shiru innakum Allah yace ku izan muslimun da ku da munafikan daidai kuke kaji aya nan kuwa
وأن نزل عن سوكر وأن نزل عن سوكر نزل عن سوكر نزل الله على سوكر عليكم أكنكم مؤمنين تل كتاب تل قرآن أني إذا سمعت آيات الله إن كنت قرآن الله يكفر بها أنا كنكريت أنا إي ويستهزأ بها أنا إزجلي قرآني كوي فلا تقعدوا معهم كركضوا ناورهم انجوا انجوا حتى يقولوا سيسن باتا سن قوسا في حديث تكون وني لابار جزء القوي غيره بازوكا من القرآن أما إن كي مرسي سي كذاونا تنكو نتنكو إنكم كو إذن يأينا مثلهم كافدا كل آية ألي براجي وكاتي كما أنا دماء بندي في القرآن درجة أو رمين مبوتا أنا دا بوهالي دا مسلم دا ترمزي إن قرآن فلاتي عندو با بوهالي دا مسلم إن جمين مبوتا duwa annan kungiyoyi wakilan yahudawa inna allah haqiqa allah jami'ul munafiqin yana da university na munafikai jami'ul munafiqin akwai university na munafikai wal kafirin da arna fi jahannama jami'an da kafiri da munafiki wutan jahannama za a aje su alladana yatarabbasuna bikum fayum kana lakum fatahun فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا دلا دلا يكي عجم غنى in kaji an ce tafsiri wani mutum ne sunusi ya sa baki shi Allah bai bukata a sa masa baki shi bukata yake a isar da sako sa baki raina Allah ne sai ce su waye munafikan kaji an fasarawa allazina sune yatarabbasuna bikum suna dakum masifa ya samu mu'minai su bukatar su a ce gidan wannan mu'mini da kamfani da motar mu'mini ya kone ya tsaya haka mu je mu ga shi kaji qur'ani na maka bayanin munafikai aje baka da labari wanda ya gode baka da labari kaza ya faru yana da ya allazina sunu yatarabbasuna bikum suna dakon masifa ya riske ku fa in kana lakum fatun idan kun samu wani budi min Allah ai mal ibrahim bello yanzu ai an bashi moto yanzu ya samu jari na miliyan 10 yanzu shanu yake kaiwa fatakwa yanzu ya huta mu je mu gansu sun zo kalu alam na kuma ba da barba ta kace muke masallaci ba zakkan ma wannan a gagara ba mu kaman ba ma tare kaman da gaske da mai ai na ji kai hadari wallahi ban samu zuwa ba amma da kawar ki yanzu nazo alu alam na kum ma'akum ba tare muke da ku ba kaji munafiki gefe daya ya zo wurin mu ne ko wa in kana lil kafirin nasibun kaji na mu'mini fatukum budi na kafiri kuma nasibin dan rabo kankani duk abinda aka ba mu'mini an ba shi dan wani budi ne sauran kayan na can shi kuma kafiri nasibin iya dan rabon kenan dan gutsuran nan da yake a duniya lahira bai da komai wa in kana lil kafirina nasibu idan arna suka samu dan wani rabo sai ka gansu angon anna da gudu bitrus I know see you yesterday anna sai shi ga wajen bitrus dama bitrus ne kalu sai su ce alam nastahwis alaikum ba mu muke muku kariya ba idan an yi shirin wani abu mu zo mu leka mu gaya muku kat informant muke kawo muku yake eh yake kenan mu kawo labari mu gaya muku kuma idan mu'minai sun yi shirin far muku wa namna akum minal mu'minina mu hana mu'minai far muku muna zaune lafiya ba mu ba ma mazo irin wannan arnan nan fa zama lafiya ake da su da kalli bayani wurin Allah. Fallahu yahkumu bainakum yawm al-qiyamah.
ranan kiyama za a yi hukunci tsakanin muminai da munafukai. Allah ya taimaka wa muminai a tura munafukai wuta. Walai yaj'al Allah, kula da wannan karatu, walai yaj'al Allah, Allah bai ba da daman nasara lil kafirin da kafirai alal muminin bisa ga masu imani sabina har abadan muminai sai sun yi nasara. Me kace? وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. Munafiki ko a aure ko a harkan kasuwa ko a makaranta sai Allah ya nuna shi yake ganin ba a gane shi ba da ana magana ce kai shiru kai shiru ga shi nan zuwa babu wani mai cutar da bayi kamar munafiki sai ce innal munafiqina masu boye abu a zuciyarsu suna kin Allah suna kin annabi suna kin mu'minai yukhadi'una Allah wai su suna kokuwa ne da Allah wai su a ganin su suna yaudaran Allah wai shi Allah ma bai san me suke yi ba ashire yaudara yukhadi'una Allah sai sune suna wa Allah siyasa shi ma Allah ma bai sani ba shi ma Allah yace wa huwa khadi'un ni ma sai in mayar da wannan talibin shirye-shiryen su da suke akan su kaman ban kallon su wai mun abu kai wai za qamu ila salati in sun ta an ta da sallah kamu kusala sai su miƙe ba ƙarfin jiki Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar yura'una nasa duk mutane su rika ganin su a masallaci a ce ina sallah Allahu akbar Allahu akbar salama alaikum shi gaura kan ya dauka sai an ce salama alaikum an yi haka da kai mai dauka kana tsaye kace salama alaikum ya gari wala yashkuruna Allah basa ambaton Allah basa karatun alqur'ani illa qalilan sai dan girish Allah ce naga har yanzu na ta maka bayani baka gane su ba muzabbadina ba su lakwaja ba su umma asha ba su alakwaja ba su umma asha ba su aloko ba su anasarawa muzabbadina eh ba su anan ba su anan la ilaha illallah ba su tare da mu'minai wala ilaha illallah ba su kuma tare da kafirai duk inda ta fada tarago goga goga ke shi munafiki ma in ya goge har dadin kansa yake ji zace ka iya tafiyar da rayuwarka ya wa mai yudillahu wanda Allah ya toshe mar basira falan tajida lahu muhammadu baka samar masa sabilan titi Allah kai mana tsari da munafukai kusa da ne sai ya rabbi ya ayyuhallazina musulmi daban mumini daban da kaga yana shan giya musulmi ne yana caca musulmi ne yana kashe wani musulmi ne ba kuna sallah tare da shi ba to shi mumini bai shan giya bai zina bai ƙarya bai cin amana baya haiji har ba musulmi da sun in an ganshi su musulmi masu munafici su kai da Allah rabu da shi wai shi ya rike gangan eh dan ne kauni shi yasa Qur'ani kuma sai yake amfani da yan riƙau da kaji Qur'ani ya ce amanu to yan riƙau ke waɗanda ba za su sake ba ai qala qatu ni ya fi ubanka ya fi uwarka wanda ya riƙe Qur'ani a ya fi ubanka ya fi sarkinka ya fi shugaban ƙasarka wanda ya riƙe Qur'ani mumini na gaskiya ce wanda ya riƙe Qur'ani Allah na son shi
wanda ya riƙe Qur'ani bai tsoron kowa sai mai kayan duniya da lahira Allah wanda ya riƙe Qur'ani ba zai kuna ba a duniya ba zai kuna ba a lahira wanda ya riƙe Qur'ani da farin ciki zai kwanda farin ciki zai tashi shi yasa yace ya ayyuhallazina amanu ya wa'anda suka yarda da Allah da manzon Allah da haske Al-Qur'ani la tattakhidul kafirina kada ku dauki arna auliya amma soya arnan ne zai soka arne ba zai soka min dunil mu'minina ba mu'minai wa'annan arnan daidai suke da arnan makka ai annan makka sun yi kaza me anne makin qur'ani me anne makin annabi muhammadu menene anne a wajen mutumin nasarawa bai sallah menene kafiri a wajen mutumin sokoto a kafirina bai sallah annan ba zan kwace ce kafirina ba sha sallah kafirina ba san shi bai san wani suna ba ce sallah shi kai ta kafiri barka da suba an fa lahiya kafiri barka da suba dan mutumin nafile ne lafiya ne ko ce anne ne anne ka tashi lafiya ya kana koro oh koro anne ya ya dai muna yin addini kirista ce kana sallah ce ba sallah kai arne ne kawai na ba patu a turiduna kuna nufi ni ku yi munafinci ku ki mu'minai ku kullu munafinci wa malamin ku kullu munafinci wa masu gidan ku kullu munafinci ma yaran ku in sun zo ce dazun da muke maganar ka an taj'alu lillahi ku sanyawa mai duka alaikum akan ku sulanu hujja mubina abili wato Allah ma shi bai san ma kuna yi ba ku kula kayan ku ne kawai wallahi duk abin da kake yana kallo saboda tausayin shi ma ya baka istighfari ka tuba domin yana kallon abin da kake yi dan kunaman nan da kake cinyewa da kajin nan da kake cinyewa da duk abin nan da kake yi kana ganin an baka daram oh oh rana ɗaya ne za mu ka hadiya inna al-munafiqina fi at-tarki al-asfar min an-nar wa lam tajid lahum nasira innal munafiqina wal munafiqati dan munafikai maza da mata mai munafiki mai koya abu a zuciyarsa ya aiwatar da sharri fiddarki al-asfal suna kasan wuta fiddarki darki shine kasar ba komai kasa ne dam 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 ta dau zabi na wuta to nan za a aje shi walan tajida lahu nasira maganan ceto za a taimake shi Allah ya ce to ban ga mai taimakon sa ba ah to baka duba yanzu ga kudin kake nema har yanzu abin ya kasa samuwa inda ceto kai ba anan za a cece ka ba eh ga wurin ceto nan ai nan ne wurin ceto kulanka guda ɗaya duk an gonku an santa eh wannan ka ɗan rigar ka da kekenka ma an santa da an ji kanar kiki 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 ta ce ga Musa kal ina zuwa to a ashe inda ceto ai anan ya kamata a cece ka a raba ka da keken nan haka da Allah gariyar banza da yawo lalata baka bani wuri ramin da muje mana da cijo kulle kofa yasa dan nan bai sa kwado shi dan adam ne zai kulle kofa yasa kwado yasa masu gadi guda biyu idan kace kana je shan ruwa ce ka mutu nake amma shi Allah in ya fada yayi fada ya tura kofar nan da ka istighfari sai a rika dan budewa sai ce illal lazina tabu sai waɗanda suka tuba suka bar ma suka daina munafinci bayan sun daina munafinci wa asalahu suka gyara su Allah ya yafe ba za su zo su bayyana ba amma shi malami sai ya zo ya bayyana amma su sai su gyara wa atasimu kuma su yi riko billahi da Allah wa akalansu su tace dinahum addininsu lillahi ga Allah fa ulaika wa'anda suka tuba suka gyara suka yi riko da Allah suka tace addini ga Allah fa ulaika ma'al mu'minina wa'annan suna tare da masu imani kaji an tuba ke wasaufa yuti Allahu lilmu'minina da sannan Allah zai ba mu'minai ajaran wata lada aziman mai girma shi ne aljanna aljanna yanzu kai gidanka a riga sa fadi nawa yake da shi kai ma da kake ji kai gida a can fadi
200 ko ba haka fadin gidan da yake bane eh an riba kira suna ba fadi 200 tsawo 200 kabarin mutum 40 ko 100 da ka tara ka sashi shine ne aljanna fa aka ce kuma ginin Allah fa Allah shi biya kaji ba la maqdu atim wala mamnu atim amin ka samu sabon kudi ka sa ji tsoho ka ba mai jan baki aljanna fa ginin Allah halittan Allah Allah ne ya tana da wurin da za a maka liyafa kullun ina maka misali da watan azumi sai aka ce Ahmad Tinubu ya ce ku je ku sha ruwa sai daba yace ni ma ina neman ka shan ruwa wanne kai za ka tambaya wanne za ka ji eh na Tinubu za ka ji ko yaya na Atiku Abubakar yace ya zo Kaduna amma ku zo ku sha ruwa kama inta to Allah ya biya sai Malam Hussein yace ai ni ma nayi aure zamu yi Up, ba zai yanke ba kuma ba za a hana ku ba za a buɗa muku gabar da makudu da arewa kuma ba mutuwa ba abinda dan adam yake jini mutuwa talauci hadari to aljanna ba mutuwa ba talauci kuma abin ba zai kare ba idan kana musun zai kare ka taba zuwa cikin kasuwar Kaduna aka ce yau ba kaji da watan lokacin yanke yanken nan yayi ai wata ba za a samu rago ba sai raguna su zo su ragu a koma da su ya taba karewa to anan ma bai kare ba balle can ka mutunta Allah ta gani sannan kuma ga ƴan mata da mata nan can ba tela balle matarka ta kai dinki Salim bai mata ba kai ma ba tela kayan sawa kawai za a yi sawa a ji daɗi ba kuma haihuwa aljanna balle ka duniya da da babu shi aljanna shi ma haihuwan problem babu shi za mu haihuwa aljanna rayuwa ne har abada to kana tunanin yayi wannan ya ba kowa da yake kawai gadin dama har a ce maka ai shi aljanna na mai rabo ne kwarai mumini ba mumini da ya bi Allah ba wanda ya bi Allah shine rabo wanda duk da ya bi Allah ba Allah ba zai ba shi ma yaf'alu Allah bi adabikum in shakartum wa amantum ina jin ka bana wa kana Allahu shakiran alima wasafarucin lahul mu'minina Allah zai ba masu imani adaran wani irin lada azima mai girma Allahumma arzuquna min ma yaf'alu Allahu bi azabikum to me Allah zai yi in ya kona ku me riban Allah ya kona ku amma sai ka in shakartum in kun gode masa wa amantum kun imani da shi kun yarda da Allah kun yarda da manzon Allah kun aiki da Qur'ani to ta yaya Allah zai kona ku konawan wani fa'ida ne a gare shi me fa'idar sa ai in kun bi shi amma alqur'ani kada ba muke faɗi babu wani littafi domin hada qur'ani da wani littafi rena Allah ne kaman fatiya salatul fati ai rena Allah ne ga fatiya ga salatul fati fatiya jibrilu ne ya kawo shi salatul fati ba a san waye shi ba wani zai ce an ce Muhammadu Bakari aya ne aya ne Allah ya biya ka yi sadaka yake zuwa kai ma karbi da kar jan bakin rike ka gane waye yayi duk da balin da aka baka ba alqur'ani ba ƙarya ce a Muhammadu Bakari ne yayi Muhammadu waye kai kana da tabbaka dafa ka ce Muhammadu Bakari ne yayi to in ka dafa wahayi ne na Jibrilu yace wa sawfa yutilla ma yaf'alu Allahu bi azabi
mai Allah zai da azabakum in shakartum in kun gode wa amantum kuka imani wa kana Allah dani Allah ya zamo shakiran mai yawan godewa aliman ya san wanda yi kajba aliman ya san wanda yi Allah ya misjed kamar da aka ce inji manya da can sayyidina ali ne zai zama annabi to sayyidina ali yayi kama da annabi yadda ya kamata kamar wani Hassan da Hussein da aka yi a tudun wada ba a gane su daya ya mutu a hadarin moto ko ya bar shi dayan idan sun tsaya gabaki dai baka iya bambantawa sai ku alkauni da wannan sai ya zo ya ce kaza ne sai wannan ya ce kai ne fa yake nufi bari bane anan tudun wada ko ga dayan ba yana dan ya tsufa ka gani sai aka ce haka annabi da sayyidina ali sai ga malaika jibril ya zo da wahayi sai ya kasa gane ali ne ko muhammadu to sai ba muhammadu ita ga wannan magana ai mai ƙarfi ne to wake ne yayin mistake a ciki karkace komai wane ne yayin mistake har kuma jibril ya koma yana sake kai sako zuwa ga annabi muhammadu har zuwa shekara 63 ba a yi transfer ba to wake nan mai kuskuren kenan karkace kofa ni ba ban kara sawa waye yayi kuskuren to sannan kuma suna ali ba sunan dan adam bane ali sunan Allah ne duk inda ka samu qur'ani yace aliyul to Allah ne wa huwa aliyul wa huwa aliyul shine ali innahu aliyul hakimun shine aliyul yayi kuskure Allah ne yayi kuskure da bai wannan irin maganganu ne na Yahudawa ina tabbatar maka daga bayan Qur'ani da ka ga littafi to ba Yahudi na da 99 a ciki committee littafi 99 na shi ne don Allah bai son shi Allah bai son wani littafi bayan Qur'ani don haka in ka dauki Fatiha hada da salatul Fati ko Fatiha da salatul Ibrahimiya ko Fatiha da Tahiyya shi Fatiha bai isa ba Fati hatin kitabin bai isa ba kai mumini ka san ya isa ai kai ka san ya isa kanjiri ne bai yadda ya isa ba menene dalilin za a dauko Fatiha da salatul Fati Fatiha hada da tahiyya wannan hada da ja kuma Qur'ani ya ce maka wala talibisul kada ka shudan ya gaskiya da kanka duk waɗannan addu'o'i da ka gansu kame kame ne mu Qur'ani ya ishe mu Qur'ani ya ishe mu abban mu akan Qur'ani a Fatiha kafa daya Fatiha ai na ga muku wani bafi dan uwana wani mai neman aure zo gurin sa yace ina son kaza zan maka bukata yace a ni ne zan biya maka bukata ban sadaka na mu karanta Fatiha kafa daya mu karanta Fatiha yana tafiya ni a tace tana son shi ka ga wani yace na rana za ka ga mun bukata shi wanda zai biya shine Allah kuma bukata ta biya ko yawo nan da turare da kaga baka ciniki ai baka tsaya bane ana tayawo da turare ana wani turare oho da kai nake yi ina jin ka malam la ya ya falla wala tagara bin suq min al qawl illa man zulim wa kana allah samian alima wadi izu 50 daga kasa zuwa sama yace la yuhibbullahu Allah baya so subhanallahi la yuhibbullahu Allah bai so aljahra bisu'i ace kai tacece ne a rano nasiya ka fito wajen gari kana shege kowa na kallon ka kana batsa kana duk abin da kake yi min alqauli na aiki min alqauli na magana min alfi'li na aiki ace ai wani ne ba za ka gama lafiya kai ma ba za ki gama lafiya ba a wurin ashararanci a ce kai ne gaba kai ne gaba wallahi ba za ka gama lafiya ba la yuhibbullahu aljahra Allah bai son a bayyana bi su'i mummuna abu min alqawli na magana illa manzile wanda aka zalunce zai fada a ya haya mai gidas azalimi ne ya cuce ni Allah ya gisa ai an zalunce shi ne wa kana Allahu Allah ya zali sami'an mai yawan ji aliman mai yawan sani in tabadu khairan aw taqu aw ta'fu an su'in fa inna allaha inna allaha
قديرا ان تبدو خيرا ان كن بين ايكن الهيري ايه منا انا زوني انا سو كبين بين الهيري با وند يسان كانا دا كودي غاكا تصامي كلن سي دان فارين الكبن الكفري دان فارين كايا دا دان هولانكا ان ان كان كما كمان زو اباكا sai ka ciko ambulan 300 kowane ambulan 1000 ne malam Hussein na waje a ce shiga ciki in ka ki shigowa shikenan na ciki sai rika bayarwa bayarwa yace kar kowa ya bude ka san su gani ba za su hakura ba wallahi sai baliya bude kan ya ga haka kaga ka bayyana alheri yayi auto kufuhu ko kuma ka koye ya da ka ce Sheikh Hassan eh zaka je gida ne to tsaya akwai moto zamu tafi tare in ka zo da keke sai ka ba wannan jake kan banzan nan ku tafi alhaji ya ce zamu tafi tare sauran ka ce kana da keke sha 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 sai ku shiga moto ana ta gira yaya gari lafiya da bude gaban motar nan rajin miliyan ne naka kuma ban san kowa yake kira mai keken nan kira da gargaje kai ka ce a a alhaji wannan ai hadari kai ni kofar gida auto kuku kuboi auta afu an suyin ko mutun ya maka tiyar ya tuka yayi gama ka kira shi kace duk abin da kai nina ya bai maka wannan zumunci sai alqur'ani shi yasa muke kiran duniya su saki takaddun banza su rike littafin Allah suka ce ba daidai bane fa inna Allah haqiqa Allah kana ya zame afuwan mai yawan yafiya kai don Allah na da yawan yafiya ba dan dukai da gare waye irin hararar mutanen da kai a tsakiyar kasuwa mi ka yulu kai kadira mai yawan iko Allah ka yafe mana me kace mu innal ladina yaquruna billahi wa rusulihi wa yuriduna ay yufarriqu baina allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'dhi wa naqru bi ba'dhi kafuruna billahi ma sukin Allah ma su budul cewa Allah kana sallah kana gaba da alqur'ani kai kafiri kana sallah baka san alqur'ani ba kai kafiri wa rusulihi da manzannin Allah wa yuriduna suna nufin ay yufarriqu suraba baina Allah tsakanin shi Allah ma wa rusulihi da manzannin sa sun yadda da wasu ba su yadda da wasu ba wa yaquluna cewa suke ba nu'minu bi ba'dhi eh manzo wane mun yadda da shi wanda kafiru bi ba'dhi suna kin shashi ai sun yadda da Isa ba su san Muhammadu ba zaka gane Muhammadu in ka je wuta Kirista kafiri tinan ne wa yuriduna suna son an yattakizu suriqa baina zalika tsakani Isa da Muhammadu sabilan wani titi tsakani su ce Isa daga Allah Muhammadu ba daga Allah bane ulaika wa in jahumul kafiruna sune anna haqqan duk Kirista kafiri duk Kirista kafiri duk Kirista kafiri Allah ya ce wa atadna man shirya lil kafirina da anna azaban kuna muhinan na walakanci mai walakantarwa wallabina amanu billahi wa rasulihi wa lam yufarriqu baina ahadin minhum jaya ula yaqtauna nutihim wa kana allah wa kana allah ghafurur rahim da suka yarda mu dai mun yarda tuni billahi da Allah kwara dai wa rusulihi da manzanni wanda bai yufarriqu basrabi wa baina alim min duk wani manzo mun yarda da shi idan aljanna an tana da shi don Isa ne to za mu shiga duk mun yarda da Isa idan aljanna an tana da shi don annabi Musa ne to za mu shiga duk mun yarda da annabi Musa idan aljanna an tana da shi don annabi Ibrahim ne to mun yarda da annabi Ibrahim idan aljanna an tana da shi don annabi Muhammad ne ka fada dama gidane ya kwa laika wadancan saufa yutihim wallah Allah zai ba su ujuran ladan su Allah ka biya Allah ka ba Allah, oh, so Allah, man, yayi ka mi ka yi, yayi ka arano,
yayi kamar basira ka san rano in ka zauna wahala zakai ka gudu ka yiwo Kaduna Allah ya baka mata ya baka wurin zama kai masalla kai karatu kuma in ka je aljanna a nan duniya ya biya ka alahira ya biya ka in banda Allah wake da wannan alke yayi ka fa ba tare da ya shawarce ka ba ganin ka kai kawai ga ka a rano yayi ka mai addini kuma kai masa addinin sa da alqur'ani ya biya ka a nan ya biya ka a can wannan karfi sai Allah wannan karfi sai Allah yace a zamu ba su ladan su wa kana Allah Allah ya zame gafuran mai rufe laifi ai rufe laifin ake yi shine gafuran ai laifin yana nan amma an rufe laifin an rufe shi ba a gani shi dama shine mai rufewa kuma shi aka wa laifin ba gausu aka wa ba shi Allah aka wa ya rufe sai kaga wani aljanna ka rika haka to an rufe shi kuma wanda ka bashi aljanna ka gan shi a wuta fadda da fara ehu rahiman Allah mai tausayawa ne yasa kullun ka kura da ya Allah ya gafuru ya rahimu ya Allah ya gafuru ya rahim ya Allah ya gafuru ya rahim Allah duk yanda za a yi rana ka samu a ginuwa shi rana bai da kyau baka ji an ce ran tashin kiyama a hadisi na manya ba rana za ta zo tsakiya daidai kokalwan kowa ya rika tafarfasa yana pa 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 a to ba ka je aljanna kenan ba ranan da aka ce ma iza shamsun kuwirat ita ma za ta tafi abinta me yasa me ta zo kanka haba da to ai nan Allah shine Qur'ani yas'aluka ahlul kitabi yas'aluka ahlul kitabi an tunazzila alayhim kitaban min as-samai faqad sa'alu Musa akbar min dhalik فقد سألوا موسي أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بذرنهم ثم اتخذوا الجسل منهم بعد ما جاءتهم البينات فأبونا أن سالك وآتينا سلطانا مبينا وعند أكباس التوراة موسى تنامى موسى ششيجي إذن ششيجي ونكوشيني أكي من يو إنا ركوية القرآن قال جسرادو إنا ركوية إنا أكبوتا أي ركا ركا أهل إنا أكشي أيسا أصبا أي ركا أهل تو كبري من باسيكا غني بكي baka ji abin da ubanka yace bane wala ajin lahu an yafala fi ilan hatta alama hukum Allah me adari yace karfe komai sai ka san hukuncin Allah tunda baka ga raqo'in alqur'ani ba ka daina sallar sai ranan da ka gani jaja ai akwai abin da yake mika kanka shi ma kakanka haka yazo ya samu da yazo duniya ya fara ganin kasa da ciyawa ba wani nan adan da yake mika kasa da ciyawa haka ya kansu kuma da yazo haka yaga ana noma sun riga shi yaga ma ana cin abinci haka ya sa bai tambi yadda ake noma dawa har aka samu irin dawa ba sai rakoyi kafiri dan armiya ai aka tambaya ka tambi zo baba ina kuka samu irin dawa da kuka zo duniya waye ga muku irin dawa da dawa da gero suna da amfani da dankali baka tambi wannan ba sai rakoyi to amma zaka tambaya ka tambi tsohuwa kalli dan kalli da ke Qur'ani da mu da kai mun san haba ba ga yadda zaka yi Qur'ani nan a cikin ɗakin ka kada ban ga wannan a tudun wa da an gonsu Abubakar wannan tsoho yace in yadda an sa kasa dan gungu ya rike wani kokara sai an fasa ma kai wannan yaje wurin Sheikh Hassan sai aka sa kasar ya ji karatun Qur'ani yace a don haka yake na faɗa da yawo ya dawo gida zo da dan wakansa na banza na shata zai sa sai aka ce ai akwai kasar din wani sai matar ta danna yace a samu na shi samu na shi ranzuma ya zo nan sahu
dan yazo yaro ya kama sabu bai ruku sai ga uban yazo shi ma ya ruka sai ya dube shi shi ma ya dube shi akwai magana ne kama su abokan yaji dan Allah ne yas'aluka ahlul kitabi masu littafi at-taura suna tambayan an tunzila alaihim kitaban min as-sama suna so kai ma Muhammadu kaman da aka ba Musa ko Isa littafi to kai ma a samu wani littafi mana daga sama ba a ganci kawai yana zuwa kato daga sama kasan mutum na girma sama da sama nan an go da shi littafi ne duk gari ana kallo kaman da Maryam ta zo da Isa gari duk kowa ya bude baki budurwa da da ashe ka zai yi magana an tuna zila alaihim kitaban min as-sama a zo musu da littafi daga sama lafiyayye Allah ce kanka da Muhammadu ba karsa alu Musa akbar min zalika an tambi annabi Musa abin da yake wannan kai littafi fa aka ce littafi ne za a zo da shi daga sama an taba zuwa ko da akwati da komi daga sama kai Musa na Muhammadu fa kalu sun ce wa Musa arina Allah jaharatan da suka je da su su 70 ya nuna musu inda yake gana da Allah suka ga dutse suka ga wani itace suka ce wani irin magana ne wannan ina Allah nan wurin dutse ka kawo mu ya kamata Allah ya fito ya gan mu mu ganshi mu tabbatar mu yi magana da shi in mun koma mu 70 nan mu ce tabbas mun ga Allah tunda mun kai 70 dai an san ba za mu yi ƙarya ba kai Muhammadu an taba muka wannan tambaya ana magana da kai ne kazili mai tambaya da kowai suna cikin wannan harka su 70 da daya ko fa ahzakumul sa'iqatu sai aka yi tsawa ta kame su kaf kaf aka sumar da su fa ba ba wani mai motsi bizulmi ne saboda zalunci su duka aka kashe su ayi duk da Musa 71 ba to na ki girga Musa a ciki dadi ba Musa ya ce a ai da kaga dama ma tun daga can ma sai ka kashe su ya a to ai ka san da ba zai koma garin su ba ya koma da ubanka a ciki ba da kakanka ya dawo shi kadai a da zai dauki ta kaga dama halaktu min qabl sai ce ma wa iyaya hadda ni ma da kaga dama ta sai ka halaka su zaka halakar da su saboda aikin wawaye ai wawaye ne kaji ana ma Allah fadanci ai wawaye ne amma saboda haka sai aka tada su to kai to wake da wannan bayani in ba Allah ba ka ganci a Buhari da Muslim da Tirmidhi da Uban Dauda suka ce arina Allah jaratan gwada mana Allah fili ba ka zaka musaifatu bizulmi bayan sun dawo gida sun ga an kashe su an tada su sun mataka da ijila sai suka rige duniya alƙijila duniya ba wai dan mare ba duniya yanda dan adam yake son duniya mafi yawa bai son Allah duniya kawai maganar duniya da malamin da kadin malamin da wan malamin da sarkin da sarka-sarka duniya kawai in kana so kai kallo ka fitar sassafe za a je kasuwa daga 8 na safe ka komo bakin hanya kai kallo kowa ya doshi shagonsa bai da abin da yake dosa sai nan wurin da za ka tsaya ka kira sallah ce lafiya lafiya a lokaci biyu duniya kawai shi ne a ijila magaggauciya duniya ake so min ba da bayan ma ja'alhumul bayyinatu bayan hujja ya taho don babu hujja a gare mu kaman alqur'ani fa fauna an zalika muka kauda kai shine fa fauna muka yafi a muka kauda kai muka yi kaman ba mu gani ba ka san me shago ina haka ka dauko yaro a she barawo ne ya ga kudi a tare ya dauka ba san kansu ba sai ya zaru guda uku ya sa a jihu sai mai gidan ya haka kaman bai gani ba sai to ai kaga mai gidan yayi makin ya san shi ke ya san shi ana nan ce to ko zaka koma makaranta ha alhaji na fi zo zama nan ce a makaranta za ka koma don ilimin ka bai mike ba to ai kai ma kake haka balle mai duka
me duka sai kauda kai sai ka dauka makasha eh wannan sai kai tari tari ne ki kamuwa ba da bakin zaka roke shi ba to ya rike bakin ko bai yi sai ka zo ga yana haka aje kin gane abin ki ba da kai da rubuta shi مجال مجال بلا رب شو تند أبانك دكا كان كيما فلاني أجال يقول كي ساتي سارون فلاني دكا كساني أتابتي كما هو تي أتينا موسى سلطان منبا موسى حجة مبينة أفيدي كما أنبو محمد نام أمباش حجة من كربيشيني على القرآن أكوي ولي لتابي من قوة القرآن ni ko wanda ya shige mani ban ga wanda ya kaman fawo Qur'ani yanzu ka duba Al-Kabir garin su biliya can taraba da ka wuce jalin gobe Al-Kabir wani tudu ne an faza Kirista ya zo wurin yace yau zai kona Qur'ani lokacin mulkin Abacha yace zai kona Qur'ani ya so kalanzir ya zuba ma Al-Qur'ani ya dauki ashana yana kunnawa da kalanzir da ashana suka gode jikin sa Qur'ani ya tsira على الكبير كرابس أكوي ونن مجزا إلينا مع القرآن كذلك أكو كواهي إبان تكيس إليني هذا دي تإشماوي لإزياء دا البردة كنا روا كنا تألي وين أديني كذلك نسك روا أول مولي إبان كو جدا مولي نو بانكا بأتبين روا إلينا دا إشياء أول مولي إبان كذلك هل نعرف بجسم بدروا ai ba addini bane ko ɗan iska ne kawai ba ya abin da ya kamata addini addini bai tabbatar da wannan ka koma mudi Kirista yace zai koma gida fasto yace idan Qur'ani gaskiya ne kada kai gida yana kan ina tsallake kwarbati Allah ya kashe shi wani litafi ne ka samu ka kuma to kuma yanzu ka ci a cikin sarar da kafiri ne ya rike Qur'ani to ya rike ni Allah cikin Abdullahi bin Mutawi Allah sa maza ba a mutu ba eh ka san Netanyahu ya hawo yace duk wanda yake Qur'ani kafiri ne Abdullahi ya je hawo sama yace Allah ga ta mallam ina da tambaya to shi ba kabe shi ma ba zambare idan suka hadu me a tambayan ka yace yanzu na bar Qur'ani ban littafin da zan aike da shi yace ikon Allah ikon Allah da ba zambare ne da ba kabe garanti ya tabbata inda da bazan fare da bakabe da basakwaje ba bahaushe bane bahaushe shine bakano bakatsine badauri ba hade yake da sauran su da zake zaki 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 da zake zaki har da zake zaki mun ba kan mutun ya barka duna ya koma garo da zake zaki yawa da zake zaki kada ne yace ka bani wani abu da zan rike baka da wani litafi da zaka zama musulmi sai ka rike Qur'ani gaskiya duk litafin da ka rike ba Al-Qur'ani ba to wannan baban lare ne shine Al-Qur'ani kai da aka je kotu in za a rantsar da kai da me za a rantsar da kai nan wani ne Qur'ani irin takarar alƙali zai rantsar da shi da Qur'ani ya ce da shi kama hukunci ba ni filan kotun rantsi yace zaka mana rashin kunya ne na kai ni abin kai rashin kunya ba inda Qur'ani ka mana shari'a wallahi ban rantsi da shi amma tun da national court ne ami ko mun shekiya rantsi da ita daga ci a koma da shi aka koma da shi sai ya dawo yace ai alƙa ta mallaka yanzu ma na ƙara imani in dai ba yace ma hukace ne ku sake shi ya samu nasi yan kuwa musulmi mu rike Qur'ani mu tsaya kan Qur'ani banda wargi da Al-Qur'ani banda wasa da Al-Qur'ani a karanta Qur'ani da daddare da rana a tsare dokokin Al-Qur'ani kun ga yadda mutuwa ke tafiya ku dubi mutanen nan da suka je wajen maulidinsu sun tafi ba da niyan mutuwa ba ana cikin rawa ana shagali sai ga mutuwa kuma da aka mutu sai aka ce kuskure aka yi kuma shi wannan jirgi ko a kasan turawa aikin sa kuskure daga Abuja ake murɓa shi saboda haka in ya tafi ya ga hasken wuta tana tsagawa sai alat sai a ce an zo wurin sai a tako
bako a cikin duron ne kuma kun manta tura hannun fa suna so a rage mu kuma rage wa suna so a rage musulmi a rage krista a rage pagan su ba su suna so a rage wai population mutane sun yawa sai kace su suka yi mutane sai kace su suke ciyar da mutane ba gani da an yi mutuwa kai sai ce sorry su fayar din su a garin su yaro Allah kuma da iko sai haihuwa ake kullun haihuwa ake kullun haihuwa uje ne gashi bai da kudi amma ya yi 20 ai ba haushi ai magani ba tudi shi daya sai mata hudu a jere ga ladidi ya ya goma so hudu 40 sai a ce wani aiki kake yace akwai Allah ah to kace ba Allah ah kace ba shi ya dan shirin 40 da safe kuma da safe su tafi har kasu dama a zaure suke kwana ana nan sai kaje cewa ne haibe kudi wane ya zama kaza ai ba ture wahala zaka sha da musulmi billahi da ziyu hada zaka sha Allah kuwa ya 40 30 to ina za su kwana a gidanka ka rike Allah ka sa tsari ka bi Allah ka nemi abin da zaka ci ka sa addinin musulunci bar ganin an zo gawa an kwanta mutum duk sun matsa sallah wallahi ba lada ɗaya na masu sallah da zai same shi abinda yayi kadai za a bashi wannan taro ah yanzu mutum na da dangi a garin nan aka ce ya rasu ai dole a jira dangin su wani ma sai ya zo ya bude idon ya gani ah shi ne sai ya fashe da kuka in an gama sai a je a masa sallah kana nufin sallan zai isa wurinsa ba zai isa ba sai yayi wa sallan condition shi yasa yace maka rabbana ghafir lana wa li ikwanina allazina sabaquna bil imani sai yayi imani yayi aiki da an yi addu'a sai ya manta shi shi yasa wasu in sun mutu sai kaga malamai sun shiga shot su kasa gane yadda zasu yakan rikitar da malamai bai sallah bai azumi bai komai sai aka zo yakin musulunci sai ya zama komanda sai a wurin kuma sai aka kashe shi Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Rabbi ij'alni muqimat salati wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a Rabbana ighfir li ربنا وفيت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن سلف من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات وما تك السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم ربنا اقرب عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم تاويغ فيها سبقان اللهم وتججتهم فيها سلام وآخر تاويهم أن الحمد لله رب العالمين